ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kallon sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya dan uwa mai bibiyar wannan channel namu mai albarka mai suna One Touch Tech Tube. Wannan channel naku mai albarka yana kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa gare ku da kuma 'yan uwanku. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like, sannan idan abin ya burge ka ka yi comment. Mun gode. Yanzu za mu faɗi gaskiyar magana akan wannan tsarin, akan wannan application ɗin na Stack VPN ɗin nan. Stack VPN ɗin nan wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Hakika Stack VPN ɗin nan abu ne wanda za mu iya cewa yana yi, domin zai baka damar samun 50 MB a kullum yanda kake so. Amma abu ne wanda wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba, amma in ce kusan duk wanda yake amfani da net ya san shi. Sai dai kuma abu ɗaya, ɓangaren yadda mutum zai sarrafa shi ne wasu ba su san yadda za su sarrafa shi ba. To ga yanda abin yake, bari ka ga account ɗina. Kaga account ɗina 0, amma suna bi na bashi. Bari ka ga account ɗin data ta. Bari ka ga account ɗin, baki ta shiga mace ki. Bari ka ga account ɗin data ta, gashi nan shi ma shiru. Dear customer, you don't have any active data bundle. Please dial *131* to buy another data bundle. A takaice dai bani da data kenan kwata-kwata. To bari mu koma Stack VPN ɗin, gashi mun komo shi. Bari za ka ga yanda ake saita shi tukunna. Abin da ya sa dama tun da farko na ce wasu sun san shi, kawai sanin yanda ake saita shi ne ba su yi ba. Ga yanda ake saitinsa, ga wannan wajen 2 weeks none ɗin nan, in ka danna gashi nan none, ga custom, ga MTN, ga 9 mobile social pack. Amma dai MTN ɗin za ka danna, saboda gaskiya baya yi a Zen, amma yana yi a 9 mobile 80 salat kenan. In ka zo sai ka danna MTN ɗin, in ka danna MTN ɗin sannan sai ka shiga nan custom ɗin nan. Bayan ka shiga ga wasu option nan zai kawo ma da yawa. To wannan na farkon select connection mode. In ka shiga ga TCP, ga HTTP, ga SSL. To wannan HTTP ɗin za ka taɓa na tsakiya. Idan ka taɓa HTTP ɗin na tsakiyan, to ka ga ya dawo da kai cikin option ɗin nan na ɗazu. Sai ka sake selecting ɗin, gashi nan wannan muga 1, 2, 3, 4 na huɗun nan. Select header line type. Gashi nan in kai selecting ɗinsa ga nan, ga single line, ga multi-line. Sai kai selecting multi-line. In kai selecting multi-line shikenan ka gama seta shi, sai ka fito. Idan ka fito, abin da za ka yi na gaba sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi gashi nan yana connecting tukunna, sai ka fara taɓa shi tukunna, sai ka buɗe network ɗinka, sai ka buɗe data ka. Gashi nan an buɗe data. Idan ka buɗe datar gashi nan yana ta connecting, to ya danganta da yanayin network ɗin. Ya danganta da yanayin network ɗin da kake da shi. Yana dai connecting. Yawa gashi nan yana connecting. Yawa ka ga yayi connecting. To yanzu kun ga account ɗina na duba shi 0. Daga na balance ɗin har na data. Bari ka gani yanzu. Bari in tafi zuwa ga misali YouTube. Misali gani zan tafi zuwa ga YouTube. Misali ga YouTube nan na shigo. Zan tafi zuwa ga YouTube inda ka san da already dama account ɗina 0.
kuma YouTube ko wani social net duk dai ba zai yi ba, dole sai kana da data. Gashi nan yana loading, bari ka gani. Zai buɗe min kuma in yi duk abin da nake so, har in yi kallo, in yi da something da duk da sauransu. Gashi nan yana loading. Ina jin ba network ne, shi isa baya mana abin da muke so. Gashi nan da yake WhatsApp din na ya dan jima, ya ce min updating ko kuma not now. Gashi ba yanzu nake so in yi updating din ba. Yanzu ga wannan bidiyon, bari ka ga mu kunna shi. Gashi nan ban da data, amma gashi nan yana yi. A crowd of mourners gather as bodies of the 43 rice farmers murdered in cold blood by Boko Haram insurgents are brought in for interment. Governor Magana joins residents of Zambamari village for the funeral. The residents are obviously still in shock, as the farmers had only gone to neighboring Kushebe village. To, idan baka gane ba yanda ake setting din ko kuma wasu abubuwan baka gane ba daga cikin bidiyon nan, zaka iya yi mana tambaya. Mun gode. Kar ka mance da subscribe da like domin kallon sababbin bidiyoyinmu da za su zo a nan gaba.